Google sun sako wani sabon tsarin da za ka kulle wayarka ko da tana nesa gare ka na. Kuma wannan tsarin shina aiki da number waya ne ba wai sai kana da email ba. Da number waya kawai za ka yi amfani ka kulle wayarka ko da tana nesa gare ka na. Wannan na san za ya amfani mutane da waya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon zanka wannan tasha ta mu garka manta da muna Flowers Lake da yada wannan bidiyo da mai uwa da su amfana da shi sosai. A cikin wannan bidiyo namu zan nuna ma wani sabon tsarin na Google sun kasa koyar da zaka kulle wayarka ko da tana nesa ne da kai ba tare da email ba. Wannan ta hanyar number waya zaka iya kulle wayarka. Ta hanyar number waya zaka iya kulle wayarka ko da tana nesa ne da gare ka. Wannan bidiyo na san ba shakka yan uwa da za su amfana da shi sosai. Da kwana dai zaka shigo cikin Google ɗin kamar haka. Bayan ka shigo cikin Google zaka zo kana ka rubuta My Davis kamar yadda na rubuta gashi My Davis. Idan ka rubuta wajen My Davis sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna wajen My Davis kamar haka za a gwado duk irin wannan sabon tsarin dama wannan akwai shi. Gudun My Davis yadda za ka ga wayarka ko da ta ɓace ne za ka iya ganin ta. Na taɓa bidiyo a kai ne, idan kana so sai ka shiga ƙasar bidiyon mu za ka gane shi. Na biyu shine sabon tsarin sun ka shigo haka sun ka sako shine lock your lost. Yadda za ka kulle wayarka ko da wani ya samu matsala ko da ta faɗi ne ko kuma wani ya sauke za ka iya kulle ta hanyar wayarka ba tare da wata matsala ba. Dan sai ka shigo cikin sabon tsarin ga na biyu abin ga look your lost na phone. Idan ka shigo za ka danna shi kamar haka. Na farko idan ka shiga zai nuno ma duka waɗannan irin abubuwa da bureauture Android fardi ubule sambu kunote. Wannan hanya tana amfani da shi ne ko da shi bai buɗe connection na wayarka ba, na wayar da ya ɗauke ba taka. Wannan shina amfani da shi wajen kulle duk wata waya taka da ta samu matsala ko kuma da an ka ɗauke ta. Idan kana son kuna shi ne za ka je kana inda sun rubuta wajen continue sai ka danna wajen continue kamar haka. Bayan ka danna za ta ɗan jira shi kamar haka zai ta gudu ma duk wannan irin abin. To nan da zani ina amfani da wannan lamba ne shi yasa ta gudu min wannan draft na Cote d'Ivoire. To kai ma za ka yi amfani da ita. Za ka yi zakwana sai ka dibi wani irin lamba ne ko kuma wani irin layi ne ka amfani da ita. Wani irin layi ne daga wata ƙasa kake amfani da shi. To nan bari mu zaɓa mu gani wani irin lamba ne muka aiki. Bari mu yi amfani da lambar mu ta Niger. Gata. Nan sai ka za ka sa lambar ka, lambar layin ka wanda an ka ɗauke waya tare ciki shina ciki ne. Idan ka zaka nan sai ka danna shi kamar haka. Debrieux votre téléphone sai ka danna shi nan. Bayan ka danna zai ta gudu ma irin abubuwan wanda za ka ɗan cika in sandi. To bayan ta gudu ma za ta gudu masu wannan gashi yayi la debrieux ayan ate envoyé. Wannan deja ta riga ta aika wannan debrieux na telephone ta riga ta liƙe shi. Wannan ko da wani ya tsuntsu wayar ka wannan za ta gani ko da bai hau da connection ba za ta ga waya an liƙe ta. Za ta gwada complètement waya an liƙe ta domin dan me yasa wannan tsarin shina aiki ne ko da ka rasa wayarka ko kuma wayarka ko da babu ta kusa gare ka na za ka iya kulle ta ba tare da wata matsala ba. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka yaɗa wannan bidiyo domin uwa da su amfana da shi. Idan kuma kana son ci gaba yadda za ka yi location ɗin ta ka san inda take sai ka danna nan wajen connectable a location. Idan ka danna nan za ka iya samun yadda za ka iya location ɗinta har ka san inda wayarka take ko da an ɗauke ta ne ko kuma ko da ta faɗi ne za ka iya location ɗinta ka san wajen da take. Mun gode. Ku yaɗa wannan bidiyo idan ya